shugaban jajirai na duniya daga Allah sai kai amma sai a ganka akan jaki uban ba da mace jara kuma bikin dabi'a cikakke tsayayye da bai taba jaki ba annabin da bai taba habaici ba bai taba gunguni ba ba ka munafunci nan abdu ba ka jibta ido ba ka yin zubde ba ka yafuce mun kan Allah muhammadin rasulullah a ganka haka a banka haka tilo kwaya ɗaya ta ko a annabawa an sun ganka karewa suke ko malam yake komawa a gaban ka sai na rasulullah kalaki da Allah kace ba yadda zan da Allah amma dan kai inda ake iya yi da shi mijin yace eh wannan yan labai ne komai ya iya ya iya mana bai iya ba bai iya ba ai tunda naga ba wai a dawo da rai ba tunda naga annabi ya kalli tushiya yace ta zama mutum da zama nace a'a tunda naga annabi a tabuka iya zaune aka hango zaki ya taho a guje sahabbai aka miƙe ana zaki ne zai mana wauta ne annabi ya ce to koma me ya zama abu wa sama aka ga zaki cap ko ya miƙe ya zama mutum ya zo aka aike shi ya tafi bayan ya tafi sai ga ainihin abu wa sama ɗin ya zo sai na Umar ya ce ya Ababakar to wancan waye wannan dai abu wa sama ne da muka sani wancan ma ya zama abu wa sama to wanne ne abu wa sama ɗin ana sallah ba a magana ya hukuma yana aiki sakana tambayar waye